Assalamu alaikum, masu sauraro da kallon wannan gida ne na siyarwa da yake a Kuntau Old Airport. Shi ne da yake nan fuskar sa ce yana da fuska hudu. Bayan sa layi ne, hagun sa layi ne, daman sa layi ne. Shi ne nan shine layin sa. Shi ne da yake. Yana da dakuna guda biyar, falo guda uku, parking space mota biyu. Shi ne nan layin sa ne. Ashi can titi ne da motoci suke wucewa. Titi ne wanda motoci suke wucewa. Ashi ne yadda yake. Ashi za mu shiga cikin drive-in ne. Ashi ne mota biyu a wadace. Ashi ne yadda tsarin gidan yake. Ashi ne. Can public toilet ne banɗaki na waje. Ashi nan da bowl ɗinsa. Da komai nan gashi nan kayan wutar sa ne. Shi ne yadda gidan yake. Nan gashi nan shi ne falon sa na ƙasa. Guda ɗaya. Shi ne yadda yake. Nan akwai toilet a falon, sannan nan kuma ga ɗaki nan guda ɗaya ƙato. Shi nan nan kuma shi ne kitchen ɗin sa. Kitchen ɗin sa shi ne yadda yake. Nan ma kuma ga ɗaki nan shi ma guda ɗaya. Ana iya shigowa ta wannan ƙofa. Shi ne shi ma da toilet ɗin sa. Shi ne yadda yake da toilet ɗin sa. Ƙasa akwai two bedroom da falo. Shi ne nan shi ne matattakalar benan. Shi ne falon sa ne na sama. Shi ne yadda yake. Nan ga ɗaki nan guda ɗaya. Shi ne yadda yake. Ko'ina POP ne. Sannan ga toilet a cikin falo ɗin. Shi ne yadda yake. Nan ma kuma ga ɗaki ne. Shi ne wadatacce. Sannan nan ma wani ɓangare ne guda ɗaya. Shi ma ga shi nan falo ne. Shi ne yadda yake. Falo ne ga shi nan. Shi ma da POP ɗinsa. Ga kuma ɗaki guda ɗaya. Shi ma a ciki, shi ma da toilet ɗinsa. Shi ne, shi ma da toilet ɗinsa. Shi ne yadda yake. Ɗakuna biyar, falo guda uku. Shi ne, nan shi ne samansa. Shi ne, yadda layin yake. Shi ne da layin yake. Location ɗinsa.